Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allahu zan nuna muku yadda za ku yi connecting WhatsApp a system ɗinku. So da farko dai kana da buƙatar ka zo browser ɗinka a cikin system ɗinka, idan ka zo sai ka je wannan website ɗin inda aka sa web.whatsapp.com. So idan ka latsa shi zai kawo ka nan wurin, idan ya kawo ka nan wurin sai ka je a wayarka wanda kake da WhatsApp ɗin, sai ka buɗe WhatsApp ɗin kamar yadda kuke gani an ce open WhatsApp on your phone, that's number one. So number two sai aka ce tap menu. Wayannan ɗigaggan na saman WhatsApp ga su nan wanda kuke ganin mouse ɗina na ɗan taɓawa, shi za ku taɓa. Idan kuka taɓa shi ko kuma ku taɓa settings sai ku zo ku clicking link device. Bari in taɓa nawa. Menu, link devices. So daga nan sai ka taɓa tap on link a device ga shi nan green. Idan ka taɓa shi sai ka yi allowing. Idan ka taɓa shi za ka yi connecting, za ka haska shi ne ga wannan abun haka. Kamar yadda kake connecting idan ka zo za ku yi transfer na Zanda waya da waya haka, za a baka ɗan space sai ka haska wayar taka daidai shi wannan abun na WhatsApp. Za ku ga shi ma to kun ga gashi nan na haska ya yi connecting. So saboda haka yanzu za mu jira ya gama loading duk chats ɗin sai su shigo ciki. Chats ɗin WhatsApp ɗina za su shigo ciki gaba ɗaya. So wannan shi ne za ka connecting ɗin WhatsApp a system ɗinka. Misali kana so ka ɗauki wani abu, kana aiki a system ɗinka sannan information ɗin suna cikin WhatsApp. Instead sai ka je a WhatsApp ka kwafa ka je a email ka tura da waye da wace ce ka zo ka sauke shi a system ɗinka, to za ka iya yin haka. Wannan shi ne yadda za ka yi. Zai taimaka maka sosai wurin kasuwancinka especially idan kana kasuwanci da wannan mutane suna turo maka information a WhatsApp sai ka tura su ka using ɗinsa a system. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, mu haɗu a wata bidiyon insha Allah. Amma kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing sannan ku yi comment. Na gode.